Aya dogo wuce kokawa ga zaki sirikin dawa me gayya ga azama dogo wuce kokawa shine ke raba gardama da ka zo kuma an gama ka wuce duk yan handama dogo wuce kokawa na gwamna da inuwa amanar Tinubu na ce Abubakar inuwa kari dogo wuce kokawa ko da sun ja sabari gabar zo mai alkhairi mun san baya shari dogo wuce kokawa amanar gwamna da Tinubu ja mu muje da babun ka kurege a gonar nan ba gyada muna layin jarumi gani na mu tsayayye Abubakar Chief Staff gwarzo ka wuce yan uba da abun ka kurege a gonar nan ba gyada muna layin jarumi gwani na mu tsayayye Abubakar Chief Staff gwani ka wuce yan uba da abun ka kurege a gonar nan ba gyada muna layin jarumi gwani na mu tsayayye Abubakar Chief Staff gwani ka wuce yan uba da sunan Allah ta bada sarkin kowaye shine yayyo dan adam ya kago benaye shi yayo mai yin magana ya so yayi bebaye albarkar manzo rasul mekin sunaye kada ban yau zana wake meken halaye Chief of Staff ne na mu kunji ba ƙarya ne ba da abun ka kurege a gonar nan ba gyada muna layin jarumi gwani na mu tsayayye Abubakar Chief Staff gwani ka wuce yan uba abincin giwa a rada bai zarce kirare na ji su o'o a gefacin suna yin kurare bara na faɗa muku shawara ku yi saurare Abubakar inuwa gwani shi zan kare idan kuka ce kun kiya a nan zana dire in ta zubar magana ne ba zan daina ba da abun ka kurege a gonar nan ba gyada muna layin jarumi gwani na mu tsayayye Abubakar Chief Staff gwani ka wuce yan uba ga kogi shakan dama a sha bai kare ba halinka halin kirki ne ko da ban furta ba Abubakar dan inuwa gwani kai ne babba ai sara ko sassaka ba ta karga miji ba Chief of Staff kai ne gwanin mu kai muka duba yadda ka ce mu za mu yi fa ba waiwai ne ba da abun ka kurege a gonar nan ba gyada muna layin jarumi gwani na mu tsayayye Abubakar Chief Staff gwani ka wuce yan uba a ɗakin gauro biredi ne sai ɗan lemu matso ki ji kaza a radi gero ya samu ki bar layin o gayyar ba sai dai na ƙarasa ba zo ku buji gunmu yin alkhairi a radu mu kan mun samu muna layin cif gwanin mu babba dan babba da abun ka kurege a gonar nan ba gyada muna layin jarumi gwani na mu tsayayye Abubakar Chief Staff gwani ka wuce yan uba Gagirtaccen namiji Chief of Staff jigonmu ku bar ta kunu ga nono sai ku zo mu yi damu Chief of Staff mai daraja mun gani da idanmu amanar gwamna dan ma da babban lidanmu Abubakar dan inuwa kai ne alƙiblanmu muna layin Chief gwaninmu ba ma sare ba da abun ka kurege a gonar nan ba gyada muna layin jarumi gwani na mu tsayayye Abubakar Chief Staff gwani ka wuce yan uba in ka ji taron zakara gari ya waye ni ka zama zanen sabuwa waye zai goge ni Chief of Staff samun kamar ka ai alkhairi ne Abubakar inuwa gwani kai jigo ne ka ce fa mu dau Tinubu shugaba mun gane muna tafiyar APC mu ba ma canja ba da abun ka kurege a gonar nan ba gyada muna layin jarumi gwani na mu tsayayye Abubakar Chief Staff gwani ka wuce yan uba Adamu danko jinjina ni ba zan manta ba Adamu danko gaisuwa ni ba zan daina ba amanar Chief mai gidanmu babba dan babba Adamu danko jarumin mu bai san tsoro ba Abdul ne ka kiran su mal'auta ne na mawaka nake wakar mai gidanmu Chief oga babba da abun ka kurege a gonar nan ba gyada muna layin jarumi gwani na mu tsayayye Abubakar Chief Staff gwani ka wuce yan uba
abun ka kurege a gonar nan ba gyada. Muna layin jarumi gwani namu tsayayye, Abubakar Chief of Staff gwarzo ka wuce yan uba.